Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyon. Jama'a insha Allah a wannan bidiyon namu za mu nuna muku yadda zaka samu kuɗi ne. Insha Allah za mu nuna muku yadda zaka samu kuɗi a Telegram. Wannan wata sabuwar hanya ce wacce ta fito wacce ake samun kuɗi a Telegram da ita. Za mu shiga cikin Telegram ɗinmu. Bari mu nemo Telegram ɗinmu sai mu zo sai mu shiga. Sai mu nuna muku yadda zaka yi. Yau ga Telegram ɗin mu yanzu haka mun shigo. Za mu shiga cikin link ɗin mu. Yanzu ga inda muka ajiye link ɗin mu nan a cikin save message. Idan muka shiga cikin wannan link ɗin mu inda muka ajiye shi, za mu shiga. Ku kuma insha Allah za mu ajiye muku link ɗin a description ƙasan wannan bidiyon. Kana danna ƙasan bidiyon kawai za ka ga link ɗin sai ka ɗauka. To kawai sai ka shiga link ɗin kamar haka. Kana shiga link ɗin, da zarar ka shiga link ɗin kawai zai nuno ma haka ne. Shi wannan abun ba wani abu ne mai wahala ba, kawai sai ka danna start. Kana danna inda ya rubuta ma start din nan zai nuna ma haka. Yana nuna ma kawai sai ka shiga nan inda aka rubuta Instagram account. Suna son ka je kai following din su ne a Instagram din su. Suna buƙatar kai following din su a Instagram kuma sannan kai join din tashoshin su. Gashi nan da zarar kai following kawai sai ka fito. Ko da ka fito bari mu koma da ke ya fito da mu gaba da ka fito kawai sai ka zo nan sai kai join din wata channel din su ta Telegram. Kawai nan ma sai ka ƙara fito an kai join sai kawai ka shiga nan. Daman gaba ɗaya dai abu uku suke son ka shiga kai join nan wata channel din su ne inda za su nuna ma payment kuɗin da adadin kuɗaɗen da ake samu. Idan ka lura idan ka zo daga nan za ka ga wasu nan wani Abdulhakim ya cire 200 gashi nan dai duk za ka gan su dai da dama. Kawai sai ka join, da zarar ka join kawai sai ka fita. Kana fita kawai sai ka danna inda aka rubuta nan check din nan da alamun good. Kana danna check na zai faɗa ma wanda ya gayyace ka. Gashi nan zai rubuta ma sunan wanda ya gayyace ka. Ko idan ya rubuta ma sunan wanda ya gayyace ka sai ka zo nan. Kawai sai ka danna start. Da zarar ka danna start zai nuna ma zai nuna ma haka. To anan abin da zai zama abu mai muhimmanci shine ka gayyaci mutane referral. Sai ka zo nan ka taɓa wajen referral. Gashi nan sun nuno ma referral ɗinka suna ba da naira 20 duk referral ɗaya. To minimum ɗin cire kuɗin su kuma shine naira 200. Gashi nan suna faɗa ma fake referral za su yi disable ɗin account ɗinka inda kai musu fake referral ko su yi deleting ɗin shi. To kawai za ka iya zuwa nan da ƙasan nan ga inda aka rubuta wannan set bank detail ko sai ka taba. Da zarar ka taba za su ce ka saka account number anan. Mu bari mu gwada shigar da wani account number. Ko sai ka shigar kamar haka. Da zarar ka shigar da account number kawai shikenan. Da zarar kuɗinka sun kai adadin wannan kuɗaɗen da suke da bukata, kuɗinka suna kai adadin yadda suke bukata kawai za ka cire. Duk mutum ɗaya dai za su baka naira 20. Kuma wannan harka ce mai sauki. In dai har za ka tara referral da yawa to gaskiya za ka samu kuɗi da harka sosai. To mun gode jama'a. Nan ne muka kawo muku ƙarshen bidiyon. Da Allah muna roƙon ku da duk wanda bai danna mana subscribing ba ya daure ya danna mana subscribing sannan ya taɓa mana ƙararrawa. Mun gode sai mun haɗa cikin wani sabon bidiyon.